a nan wajen wasu sun san wani wanda ake ce masa fadan bege a Kano ko hatta Sheikh Muhammad Kabir Gombe san da ya zama da shi wallah saboda yanda ya ga yana begen annabi ka san zaka yanke mutum hukunci da abin da ka gani na zahiri ne na baɗinin sai ka baro Allah Muhammad Kabir ya ce lalle da kana son annabi sosai amma cikin matsalar ka shine in kana yabon annabi kana kiɗa sai ce in dai har kiɗa bai tabbata daga annabi ba wallahi shi kuma da ya daina wa annabi bege da kiɗa sun yi haka da Muhammad Kabir kenan ko kwana 5 bai rasu muna ganewa ya sayi mota mai sabuwa tiya leda malam karka tawa a kutura ka dauko masa shi wannan fadan begen da ke ne wani zai ce to yau fa masa ya dawo dan dariƙa aje a haka wallahi komai ma ka faɗa ita gaskiya din za mu faɗe ta ne wallahi sai wani mai boxer a Kano ya zo ya goga masa motarsa ta gaba har sigina ya fashe sai bawan Allah ne ya fito shi ba da bege ya kalla ransa ya ɓaci sai mai boxer ya ce masa don darajar annabi sallallahu alaihi wasallam don Allah ka yi haƙuri wallahi fadan gibegen na haka kiɗin motar ya ce wa ɗan a caɓan in dai don darajar annabi ne ga kiɗin motar ma na baka kaga bayan da ake son annabi ko ni kuma yana da yaƙinin yanzu lokacin da dabura ta zagi annabi in dai farin bege yana raye wallahi zai haɗe ransa ya mutu shine fa maganar gaskiya